number one makaɗa suna da haɗa rigima na tara ma kansu ayyuka. Fuskar taurari. Celebrity ya rufe waya, makaɗa ban ga dalilin da makaɗi zai rufe wayarsa ba. Kaman wani neto namu ne ma na celebrity ɗinmu na arewa. Shi wannan irin wulakanta jama'a gaskiya. A da mawaka sun fi saurin sauka duk da babu social media. Me yasa haka yake faruwa? A kwanakin baya akwai wata waka da kai mai suna Jiki Magai. Wani ne baka shawari kai. Mawaka a yanzu sun yawa, mutane da dama suna korafi. Wani ma zaka ji wakar tashi babu ma'ana. Waka kam sauki ne da ita. Ka yi magana akan kiɗa. Sai ka tuno min da irin korafe-korafe da ƙananan mawaka suke akan producers. Shin me yake kawo wannan matsala game da producers? Domin samun cikakken wannan shiri, ku ziyarci dukkan shafukanmu a kafafen sada zumunta mai taken Gimbiyar Arewa TV.